An haifi Muammar Gaddafi a ranar 7 ga watan Julai shekara ta 1942 a cikin ƙasar Libya. Mahaifinsa Muhammad Abdulsalam bin Hamad bin Muhammad, wanda aka fi sani da Abu Minya, yana kiwon awaki da raƙuma, yayin da mahaifiyarsa ita ce Aisha bin Nihran. Dukansu sun kasance Larabawa ne matalauta a Italian Libya. Libya ta kasance ƙasa ce da aka shafi shekaru aru-aru ana mamaye ta, inda a wannan lokacin Libya na ƙarƙashin mulkin daular Usmaniya. Kuma dalilin da yasa ake kiran wurin da Italian Libya a wannan lokacin shine saboda a farkon ƙarni na 20 daular Usmaniya ta zo ƙarshen mulkinta na shekaru sama da 600, inda ƙasar Italy kuma take ƙoƙarin mamaye Libya. Libya ta fara fuskantar barazana a shekara ta 1902, lokacin da manyan ƙasashen Turai suka yanke shawarar rarraba Afirka tsakaninsu. A tattaunawar nan ne shugabannin Turai suka ce Italiya tana da haƙƙin wasu yankuna a ƙasar da aka fi sani da Libya. Italiyawa sun ba da hujjar wannan ikirari, inda suka ce su zuri'ar Romawa ne waɗanda suka mulki Libya sama da shekaru 1000 baya. Yayin da burin Italiya na mamaye ƙasar Libya ya tsananta, an jefa yankin cikin rudani, inda daidai wannan lokacin ake shirin juyin mulkin Turkawa a daular Usmaniya. A cikin wannan hargitsin, 'yan kasar Libya da dama sun samu kansu suna marawa 'yan Italiyan da suke kokarin mamaye kasar baya. A watan Satumba na shekara ta 1911, 'yan Italiya sun kaddamar da wani gagarumin hari ga Libya. Da yake a lokacin daular Usmaniya na fama da rikicin gida wanda ya hana su kare yankin Libya, Turawan Italiya sun yi gaggawar kwace garuruwa da ke gabar teku da dama, kuma sun yi ta kokarin kutsawa cikin yankunan Libya. Wannan ne ya saka aka daɗe ana yaƙi mai tsanani tsakanin masu goyon bayan daular Usmaniya da sojojin Italiya da abokanansu. Libya ta yi ƙoƙarin farko na samar da ƙasa mai cin gashin kanta a watan Nuwamba na shekara ta 1918, lokacin da aka kafa jamhuriyar Tripoli, inda suka ayyana 'yancin kai daga daular Usmaniya da Turawa. Sai dai babu wata goyon baya da suka samu daga kasashen Turai, ko saboda Turawan Ingila a shekara ta 1918 sun yi wa Italiya alkawarin iko da ƙasar Libya domin samun goyon bayan su a lokacin yaƙi. Yayin da daular Usmaniya ta shiga yaƙin duniya na ɗaya, wasu 'yan Libya sun fara faɗan ƙwace 'yancin su. An ci gaba da gwabza faɗa da tattaunawa har zuwa shekara ta 1923, lokacin da Benito Mussolini, sabon shugaban Italiya, ya ƙaddamar da wani gagarumin farmaki. A shekarar 1926, sama da sojojin Italiya 20,000 suka mamaye Libya. Sun yi amfani da kayan yakin zamani kamar tankuna, jiragen sama da iskar gas mai guba. Mahaifin Gaddafi ya bi sahun dubunnan 'yan ƙasar Libya wajen yaƙan Italiyawa, amma ƙoƙarinsu ya ci tura. Italiyawa sun ɗauki tsatsauran matakai, suna kafa sansanonin da ke kulle 'yan ƙasar, inda sama da 'yan Libya 100,000, wato kusan kashi 2 bisa 3 na al'ummar ƙasar, ke rike da su, tare da kashe 'yan Libya kusan 70,000. Sun yi kashe-kashe, sun lalata rijiyoyi da yanka dabbobi, da kuma gina ƙarfafan katangar waya don toshe kayayyakin taimakon 'yan ƙasar daga Egypt. Sun yi haka ne don su hana 'yan ƙasar faɗa da ƙarfin ikonsu. A wannan yanayin da ƙasar Libya take ciki, aka haifi Gaddafi har ya girma. Da Benito Mussolini ya kwace Libya, 'yan Italiya da dama sun fara dawowa ƙasar da zama, inda ya dinga gyara ƙasar saboda ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Da Turawa suka yi yawa a ƙasar kuma, sai suka hana ainihin 'yan Libya sa baki akan komai da zai kawo musu ci gaba, inda suka kafa gwamnatin Italiya a Libya. 'Yan Italiya har hana 'yan Libya wasu al'adunsu suke yi, saboda su ajiye nasu kuma su ɗauki na 'yan Italiya. A wannan lokacin 'yan ƙasar da yawa suna son ƙasar ta kasance ƙarƙashin tsarin mulkin addinin Musulunci, amma mafi yawancin samarin ƙasar Libya suna so ƙasar ta kasance ƙarƙashin tsarin mulkin Larabawa. A lokacin yaƙin duniya na biyu, 'yan ƙasar Libya kaɗan ne suka yarda su goyi bayan Allies ko Axis. Ɓangarorin biyu sun ƙunshi tsoffin abokan gaban Libya. Allies ta ƙunshi Birtaniya da Faransa, waɗanda suka ba da damar Italiya ta ƙwace Libya a da. Axis kuma tana da Italiya. 'Yan ƙasar Libya sun ba wa Allies wasu taimako domin musanyan alkawarin samun 'yancin kai bayan yakin. Bayan yakin, an raba ƙasar Libya zuwa sassa na iko tsakanin Turawan Ingila da Faransa, kuma dama Italiya ita ma tana rike da babban kaso na ƙasar. Wata masaniyar mata ce lokacin da Gaddafi yana yaro, watakila ma ya ga wasu daga cikin sojojin waɗannan ƙasashe biyu na Allies. A cikin shekaru 10 masu zuwa, Birtaniya, Faransa, Italiya da Amurka sun ci gaba da muhawara game da makomar mulkin mallaka na Italiya. Da farko dai, jami'an Italiya da na Birtaniya sun fifita a ci gaba da mulkin mallaka a yankin. To sai dai waɗannan tsare-tsaren sun ci tura yayin da sauran ɓangarorin suka nuna adawa da su.
Ko da yake ƙungiyoyin siyasar Libya ta kasance a rarrabe take, inda wasu ke goyon bayan a raba ƙasar Libya zuwa ƙasashe 3 daban-daban. Babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da neman 'yancin kai a ranar 21 a watan Nuwamba shekara ta 1949. Bayan tsawaita muhawara mai tsanani, wakilan sun yi kira ga Libya ta zama ƙasa mai cin gashin kanta nan da ranar 1 ga watan Janairu shekara ta 1952. Bayan naɗa kwamitin da ya ƙunshi wakilan ƙasa da ƙasa da na Libya, an samu ci gaba da samun 'yancin kai cikin sauri, inda Majalisar Dokokin ƙasar Libya a ranar 7 ga Oktoban shekara ta 1951 ta amince da kafa kundin tsarin mulki na sarauta. An zaɓi Sarki Idris na ɗaya, wanda a baya ake kiransa da Muhammad Idris Al-Maldi Al-Sanusi, a matsayin sarki na farko a ƙasar Libya, kuma aka ayyana Musulunci a matsayin addinin ƙasa. A cikin wannan lokacin, Libya ta ci gaba da kasancewa tana da ƙawance mai ƙarfi ga ƙasashen yammacin duniya. Da farko, an samu rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan ƙasar, sannan a hankali ƙasar Libya ta zama kamar tana kan gaba wajen samun ci gaba mai girma, inda suka yarjejeniyar zaman lafiya da Italiya, kuma aka gano mai a shekarar 1959. Wannan ne ya samar da ingantaccen tsaro ga mulkin Sarki Idris. To sai dai kuma maimakon a 'yantar da tattalin arzikin ƙasar da ribar da ake samu na mai, Sarki Idris ya bayar da ribar da man fetur ke samu ya shiga aljihun Turawan Yamma, saboda kamfanonin Yamma ke samar da kuɗaɗen haƙan man. Kuɗaɗen da aka samu daga man fetur bai kawo ci gaba ga ƙasar ba. Wannan lamarin ne ya ƙara ɓata wa ɗumbin matasar ƙasar Libya rai, inda suke kallon gwamnatinsu a matsayin wacce ta tsufa kuma tana cikin aljihun ƙasashen yammacin duniya. A cikin shekarun 1960s, irin wannan takun saƙa tsakanin gwamnatin Sarki Idris da jama'a sai ƙara ta'azzara ya yi, wanda hakan ya sa mutane da yawa ke neman hanyar warware matsalar cin hanci da rashawa da jami'an sarki ke yi. Waɗannan matsalolin sun ƙara ruruwa ne sakamakon yaɗuwar kishin ƙasa na ƙasashen Larabawa. Aƙidar da ta ginu a kan cewa Larabawa za su iya dawo da martabar da suke da ita a da idan suka haɗa kai a faɗin yankin wajen yaƙi da baƙi. Wannan tsarin ya samu karɓuwa sosai musamman a tsakanin matasan Larabawa a faɗin arewacin Afirka da gabas ta tsakiya, musamman bayan wulaƙanta sojojin Larabawa da sojojin Isra'ila suka yi a lokacin yaƙin kwanaki 6 da aka gwabza tsakanin 7 ga watan Julai zuwa 10 a watan Julai shekara ta 1967. Laraba da yawa sun fusata da taimakon ƙasashen yamma ga nasarar Isra'ila. Yayin da yake kiwon garken iyalansa, Gaddafi yana kallon yadda al'ummarsa suke miƙa wuya ga tasirin ƙasashen yammaci da cin hanci da rashawa na cikin gida. Gaddafi ya fara karatunsa ne a wata makarantar firamare ta musulmai, inda wata masaniya ta ce an nuna mai ƙyama saboda tushensa na Badawiya. Yana kwana a masallacin unguwar da daddare a ranakun makaranta, kuma yakan koma ga iyalansa a ƙarshen mako, inda ya fi zama da mahaifiyarsa da ƙannensa 3. Mahaifinsa, wanda a yanzu ɗan kasuwa ne, yana yawan tafiye-tafiye. Gaddafi ya yi matuƙar alfahari da jama'arsa da al'adunsa na Larabawa musulmai. Wataƙila ya yi fushi da labarin da mahaifinsa da wasu suka faɗa mai game da zaluncin da Italiyawa da sauran Turawan yammaci suka yi a lokacin yaƙin duniya. Kuma masaniyoyi da dama su masu nuna cewa watakila ya yi baƙin ciki lokacin da aka sami nasarar kafa Isra'ila a shekara ta 1948, wanda ke nuni da asarar Palestine a matsayin ƙasar Larabawa. Duk da rashin nasarar da Larabawa suka yi ta fuskanta, tauraro ɗaya mai haske yana haskakawa a ƙasashen Larabawa. Shugaban ƙasar Egypt Gamal Abdel Nasser, sabon shugaban ƙasar Egypt kenan, wanda ya shirya juyin mulki don hambarar da Sarki Faruk na Egypt a shekara ta 1952. Lokacin Gaddafi yana ɗan shekara 10 a duniya. Gaddafi ya zama mai sauraren shirin rediyo mai suna Muryar Larabawa, shirin da ya samo asali daga birnin Cairo na ƙasar Egypt, wanda ya goyi bayan yunkurin Nasir na korar Turawan Yamma a Egypt da cuɗanya da al'umma da haɗa kan Larabawa a gabas ta tsakiya da arewa. A cewar Gaddafi, a cikin waɗannan shekarun ne ya fara tunanin canza al'ummarsa da zama gwarzo irin Gamal Abdel Nasser, duk da cewa shi ɗan makaranta ne a ƙauyen yammacin ƙasar Libya a lokacin. A lokacin rikicin Suez a shekara ta 1956, wanda kuma aka fi sani da yaƙin Larabawa da Isra'ila na biyu, Gaddafi ya shirya zanga-zangar ɗaliban cikin gida domin mayar da martani ga harin da Isra'ila da Faransa ta yi wa Egypt. Sun kai hari ne da nufin ƙwace mashigin Suez da kuma korar shugaban ƙasa Al-Nasser, wanda ya ƙwato wa ƙasar Egypt 'yancinta daga hannun Turawa. Isra'ila ta yi ƙoƙarin kawo ƙarshen killace tashar da Nasser ya yi a mashigan Tehran.
Sai dai kuma harin ya ci tura, wanda ya ƙara wa Nasir mutunci a idon matasan Larabawa, ciki har da Gaddafi mai shekaru 19 da kuma wasu shugabannin ƙasashen Larabawan gobe na wannan lokacin, kamar Saddam Hussein. Idan kuna so ku san tarihin Saddam Hussein, ina da wani bidiyo a channel ina da na haɗa a kan shi, za ku iya shiga shi ma ku duba. Matashi Gaddafi ya shiga makarantar sakandare ta Sabha da ke Fezzan, inda shi da abokansa suka kafa kwamiti kuma suka yi tarukan sirri don tattauna ra'ayoyin shugaba Nasser da sauran masana Larabawa. A lokacin da suke kulla makarkashiyar kifar da masarautar, yunkurinsa ya ci gaba da girmama. Gaddafi ya kasance kamar shugaba a tsakanin abokanansa. A shekara ta 1961 ne aka kori Gaddafi daga makarantarsa saboda ya jagoranci zanga-zangar nuna adawa da janyewar Siriya daga Jamhuriyar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wadda ta kafa da Egypt a shekara ta 1958. A zanga-zangar da aka yi a tsakiyar garin Seba, Gaddafi ya yaba wa Nasir tare da yin Allah wadai da kasashen Birtaniya da Amurka. Jawabin nasa ba wai kawai ya sa aka kore shi bane, har ma an hana shi karatu a garinsa. Da ya bar gidansa da iyalansa, Gaddafi ya yi tattaki zuwa arewa zuwa Misrata, mai tazarar kilomita 700 a arewa, don kammala karatunsa, wanda ya yi a shekarar 1961. Ba tare da gajiyawa ba da korar da aka yi masa daga lardinsa na haihuwa, Gaddafi ya yi yunkurin faɗaɗa hanyar sadarwarsa ta masu neman sauyi a ƙasar a lokacin da yake kammala karatunsa. Bayan janyo hankalin matasansa ya wuce garin Misrata, kuma Gaddafi ya sami magoya bayan shi a Tripoli, Janzur, Gelatin da Homs, wanda ya ba shi damar ƙirƙirar cibiyar sadarwa mafi girma na ƙungiyoyin juyin juya hali a duk faɗin ƙasar. Amma abin da ya fi muhimmanci shine taron da mabiyansa suka yi a shekara ta 1963. Membobin tafiyar shi daga Sabha, Misrata da Tripoli da kuma wasu biranen sun taru don tattauna tsare-tsaren matakinsu na gaba. A wannan taron ne masu shirya taron da mahalarta taron sun yanke shawarar cewa Gaddafi da wasu biyu daga cikin kungiyar za su shiga makarantar horas da sojoji ta Benghazi. Ko da yake wasu na ganin ra'ayin ya samo asali ne daga Gaddafi shi kadai. Manufarsa ta shiga aikin soja ita ce su fara ɗaukar masu goyon bayan juyin mulki daga cikin sojojin. Daga baya Gaddafi ya tunatar da cewa sojoji ne kawai suke iya tilastawa jama'a ta hanyar ƙarfi. Yayin da Gaddafi ya shiga aikin soja, sai ya sake tsara tafiyarsa ta yadda kai tsaye ya yi kama da na Nasser na juyin mulkin da ya yi a Egypt. Gaddafi ya canza sunan kungiyar Free Unionist Officers Movement tare da kirkiro wani kwamitin tsakiya da zai jagoranci wannan yunkurin. Wasu daga cikin abokansa na ƙuruciya sun kasance manyan jigajigan Gaddafi a lokacin da ya hau mulki. Wasu daga cikin mutanen nan sun hada da Ali Al-Hudri, Abdulsalam Jalud, Mustapha Al-Kharubi da Abubakar Yunus Jabir, waɗanda daga baya suka rike mukamai masu daraja a gwamnatin Gaddafi. Sau da yawa ana azabtar da Gaddafi saboda tawaye da ya yi wa jami'ai da kuma ƙin bin tsarin sojoji. Duk da haka, saurayin ya ci gaba da bijirewa tsarin da ya tsana. An gudanar da tarukan masu neman sauyi a lokutan bukukuwa da kuma a wurare na ɓoye a faɗin ƙasar ta Libya. Membobin ƙungiyar sun ci gaba da ɗaukar magoya baya cikin himma, suna neman samun babban tallafi musamman a cikin sojoji, waɗanda suka wajaba don aiwatar da juyin mulki mai nasara. Sun kuma tattara kayayyakin sojoji tare da ɓoye su a duk faɗin ƙasar Libya. Gaddafi ya kammala makarantar sojoji a shekara ta 1965. A lokacin horon, Gaddafi ya yi tafiya da neman ilimi zuwa Turkiyya da Ingila, inda ya koyi fasahar sadarwa ta zamani. Daga shekara ta 1965 zuwa 69, masu ɗaukar mabiya na ci gaba da shirin cika yunkurin Gaddafi. Kamar yadda aka sace harsashi da kayan gwamnati, a farkon shekara ta 1969, Gaddafi da na kusa da shi sun yi imani da cewa suna da isasshen goyon baya a duk faɗin tsarin sojojin Libya don samun nasarar juyin mulki da aka yi ta mafarkinsa. An sha shirya ranakun juyin mulkin da dama, amma lokacin na yi za su sake canjawa saboda wasu matsatsalu da suke fuskanta. Manyan shugabannin sojoji masu aminci da kuma biyayya ga Sarki Idris sun jima da jin jita-jita na yiwuwar juyin mulki wa sarkin, shi yasa suka yi wa Gaddafi tambayoyi sau da yawa kuma suka sa a sanya mishi ido sosai. Sau da dama an kusa kama Gaddafi da sauran shugabanni a lokacin da suke gudanar da wani tattaunawa na sirri. Daga baya manyan jami'an sojoji na kasar sun faɗi cewa suna da tabbacin Gaddafi da mabiyansa na shirin juyin mulki. Duk da haka, sun yi imani cewa mafarkin yara ne da ba za a iya cikawa ba, shi yasa ba su mayar da hankali sosai kan dakule lamarin ba. A ranar 1 ga watan Septemba shekara ta 1969, Gaddafi da mabiyansa suka kaddamar da juyin mulkin Gaddafi.
Gaddafi ya kasance cikin tashin hankali a lokacin da aka fara juyin mulkin, amma ya dogara da imaninsa ga Allah, wanda ya yi imani yana tare da shi. Da karfe 2:30 na safe lokacin da aka shirya juyin mulkin, shi da abokan haɗakarsa za su yi nasarar kafa gwamnatin Larabawa ta gaskiya wadda ba za ta ƙara durƙusa a gaban ƙasashen yammacin duniya ba. A cikin sa'ar da suka kwace ƙasar, Gaddafi da mabiyansa sun yi aikin sarrafa gidajen rediyo da sauran hanyoyin sadarwa masu muhimmanci ga gwamnati. An tafka kurakurai da yawa a lokacin da ake gudanar da juyin mulkin. Jami'an da aka kama sun tsere da wasu matsaloli marasa adadi sun addabi juyin mulkin. Amma inda suka yi sa'a shine ita karta gwamnatin kasar Libya ta da na da rarrabuwar kawuna da rashin karfin iko. To sai dai gwamnatin kasar Libya da ke da rarrabuwar kawuna da rashin karfin iko ta durkushe a gaban sarki Idris, wanda baya gidan sarauta, ya koma ga turawan Ingila domin neman agaji. Duk da haka jami'an Birtaniya ba su tsoma baki sosai a wannan lamarin ta gabas ta tsakiya ba. Masarautar sarki Idris ta faɗi cikin sauri kuma Gaddafi da mabiyansa sun mallaki cikakken ikon mulkin ƙasar. A ranar 1 ga watan Septemba shekara ta 1969. A ranar 1 ga watan Septemba shekara ta 1969 ne 'yan ƙasar Libya suka wayi gari da muryar Gaddafi ta na'urorinsu na rediyo. Ya yi magana cikin azama inda ya bayyana cewa Libya jamhuriya ce mai 'yanci mai jin gashin kanta. Za ta ci gaba a kan hanyar samun 'yanci ta farkin haɗin kai da adalci na zamantakewa. Da taimakon Allah za a ga wadata da daidaito a mulkinmu baki ɗaya. A cikin 'yan makonni masu zuwa, Gaddafi da da'awarsa sun yi aiki don gabatar da kansu ga jama'a a matsayin masu mulki na gari. Gaddafi ya samu goyon baya daga gungun 'yan Libya masu matsakaicin ilimi wanda suka yi saurin yarda da ra'ayoyin kishin ƙasar Larabawa. Duk da farin cikin da wasu 'yan ƙasar ta Libya suka yi, wasu sun nuna damuwa cewa 'yan gwagwarmayar juyin juya hali sun taso daga wani wuri kuma da alama ba su da ƙwarewa a fagen siyasar duniya. Gaddafi da tawagarsa na juyin juya hali sun fahimci cewa akwai buƙatar su gaggauta ɗaukar mataki don tabbatar da wanzuwar yunƙurinsu. Don tabbatar da nasararsu, Gaddafi ya tura saƙo Egypt ga shugaba Al-Nassr, wanda ya kaɗu kamar sauran shugabannin duniya. A nan ne shugaba Al-Nassr ya aika babban mai bashi shawara ya ga abin da ya faru a Libya. Daga baya, Nassr da kansa ya gana da Gaddafi, kuma ya yi mamakin yadda Gaddafi ya yi juyin mulkin. Duk da mamakinsa, Nassr ya aika da ɗimbin mashawarta da hafsoshin sojoji don su taimaka wajen hana juyin mulki wa Gaddafi. Yayin da mashawartan Egypt suka iso, Gaddafi da na cikinsa sun yi aikin gaggawa don sauya tsarin siyasar al'ummar ƙasar tare da lalata wuraren ƙarshe na sarauta. Shi da abokansa sun kame ɗaruruwan mutane da suka haɗa da 'yan gidan sarauta, 'yan siyasa, jami'an gwamnati da hafsoshin sojoji, waɗanda za su fi nuna wa gwamnatin Gaddafi barazana.